Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da dawowa wannan tasha tamu mai albarka. Sunana Ahmad Sani kamar yadda kuka sani. Bari mu fara wannan bidiyo da tarihi daga tarihin annabawa. Akwai annabin Allah annabi Yunusa wanda mun san tarihinsa. Allah ya aike shi zuwa ga mutanensa sai ya zama mutanen ba su yi imani ba. Da annabin ya kira su ba su yi imani ba sai ya fushi ya tafi. Ya hau jirgin ruwa zai bar ƙasar. Abin da ya faru dai aka jefa shi cikin ruwa, kifi ya haɗiye shi. To da ya fada cikin kifin nan me yayi? Allah ya kubutar da shi. Da ya fada cikin kifin nan sai ya dinga karanta wata addu'a wanda a dalilin ta Allah ya tsiratar da shi, kamar yadda Allah yake faɗa mana wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sai ya dinga wannan addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yayi ta maimaitawa, shine Allah ya kubutar da shi a dalilin ta, kamar yadda Allah ya sake faɗa mana a cikin suratul safati, falawla annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athuna. Ba dan ya kasance cikin masu tasbihi ba, da Allah ya bar shi ya dawwama a cikin kifin nan har zuwa ranar tashin alkiyama. Da Allah ya kubutar da shi daga cikin kifin nan, ba iya haka ya tsaya ba. A rashin lafiyar da ya samu a cikin kifin, sai da Allah ya tsoro masa da bishiya wanda ya amfani da maganinta ya samu sauki. Sannan kuma ya sake koma wurin mutanen nasa, gaba ɗayansu suka yi imani. Da haka wannan ba ƙaramin falala bace daga Allah, da kuma tasirin wannan addu'a ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kamar yadda taken bidiyon ya nuna, komai ya zafi maganin sa Allah. Mutane da yawa ana shiga damuwa sau da dama, musamman a wannan hali na kuncin tattalin arziki. Sai mutum ya rasa ina zai sa kansa, me zai yi ya samu tsira. To idan ka rike addu'o'in da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas Allah zai kawo maka haske, Allah zai kawo maka mafita, Allah zai baka mafita ta inda baka taba tsammani ba. Wannan addu'o'i ne da malamai sun faɗe su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su, mutane da yawa sun jarraba kuma sun ga tasirin su. Idan ka shiga kunci a dalilin zunubi ko a dalilin wani laifi, ko kuma kana cikin damuwa da kasa gane dalili, zaka iya ta maimaita wannan addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ko da rashin kuɗi ne, in Allah bai kawo maka kuɗin ba, to amma zai kawo maka hanyar da zaka warware rashin kuɗin. Kana zaune wani zai iya ma kyauta, kana zaune wani kuɗin ka da ya taɓa makalewa zai fito, kana zaune wani da kake bi bashi zai zo ya baka, kana zaune zaka ga an baka kyautar kuɗi haka kawai wanda baka taɓa sa rai da su ba. So wannan yana daga cikin tasirin wannan addu'a sosai. Addu'a ce mai kyau, addu'a ce da ya kamata mu rike ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta a matsayin maganin damuwa, ko cikin hisnul muslim ka duba za ka ganta a kyauta jerin addu'o'i masu yayi bakin ciki da damuwa. So bayan wannan kuma akwai zikiri na biyu da nake so na kawo wannan bidiyo. Shine kamar misali abin da ya faru lokacin da sahabbai Allah ya kara musu yadda, aka dinga tsoratar da su cewa mutane sun haɗe kai fa za su yaƙe su, za su kashe su gaba ɗaya. Sai suka ce me? Da aka ce da su inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Da aka tsoratar da su sai kuma hakan ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai suka dinga maimaita hasbunallahu wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah kuma ya dora su akan makiyansu. So hasbunallahu wa ni'mal wakil addu'a ce mai karfi sosai wanda mutane da yawa sun santa. Akwai abokina da ya taɓa bani labari, ya taɓa tashi bai da ko fitiga, wajen aiki ma da kafa ya fara takawa yana tafiya, zai tafi inda yake koyan makamar aiki za a ce. So amma da ya ta maimaita wannan addu'a, kafin yamma sai gashi an kira shi a wurin aikin su inda yake koyarwa, cewa ga wani ɗalibi fa ya zo sabo kuma ga kuɗinsa a hannu, yana so a koya masa karatu shi kadai. A take a ranar ya samu 40,000. Mutumin da ya tashi bashi da ko fituka, wajen koyan aiki ma da kafa ya tafi, amma zuwa yamma sai gashi Allah ya buɗa masa, ya kawo masa mafita. Da haka wayannan addu'o'i ne da muke wasa da su, wanda kuma gaskiya suna da matuƙar tasiri. Baka da wani abu da ya wuce addu'a matsayinka na musulmi. Addu'a tabbas ita ce makamin mumini. Allah baya buƙatar komai a wurin mu ne muke buƙata a wurinsa. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin, haka yace ba? Shine wa huwa yut'imu wa la yut'am. Shi yake ciyar da mu, ba a ci da shi. Dan haka baka da abin da zaka yi wa Allah sai dai ka dinga roƙansa,
kana faduwa gabansa kana neman ya kawo maka mafita. Da abin da ka shiga kar ka duba girman matsala, ka duba girman wanda zai warware ta. Idan har matsala za ta razana ka, to Allah kuma da ya halicce ka ya halicci matsalar fa. Kaga shi ya kamata ka kaskantar da kai, ka koma zuwa gare shi domin ya baka mafita kan halin da ka samu kanka. Ga irin su istighfari, wanda istighfari yana buɗe kofofin arziki. Wani abokina ya ce min, wani ya taɓa ce masa shi fa duk bai yadda da irin wa'annan abubuwan ba, bai yadda ma istighfari yana kawo wata mafita a rayuwa ba, kawai dai malamai ne suke wa mutane da farko. Kaga wannan a matsayinsa na musulmi bai kamata a ce an samu musulmi da irin wannan tunani ba. Ina fata abin da na faɗa a cikin wannan bidiyo Allah ya amfanar da mu, musamman a wannan lokaci na azumin Ramadana. Allah ya amsa mana addu'o'inmu, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya sa mu dace da daren Lailatul Qadari, ya kuma yaye mana kunci da damuwa, ya walwata mana arzikinmu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.